yadda ake samun ƙaruwar mata da ba sa samun abinci su ƙoshi a Najeriya. Adadin 'yan mata da matan da ba sa samun isasshen abinci su ci su ƙoshi a koda yaushe ya ƙaru zuwa sama da miliyan 7 a Najeriya. A wani rahoto da asusun kula da ƙananan yara na duniya na UNICEF ya fitar, ya kuma ce fiye da rabin 'yan mata da mata a Najeriya wato kashi 55 cikin 100 suna fama da matsalar ƙarancin jini. Rahoton da ke zuwa a daidai lokacin da ake bikin ranar mata ta duniya a yau ya ce kusan rabin matan da ke cikin shekarun haihuwa a Najeriya ba sa samun isasshen abinci mai gina jiki. Ga abubuwan da rahotannin UNICEF ya kunsa. Rahoton da UNICEF ya ce a wani kiyasi da gidauniyar Kadri Harmonies da gwamnati ta wallafa a bara ya nuna cewa da 'yan Najeriya miliyan 17 da ke fama da matsananciyar yunwa. Kuma akwai yiwuwar adadin zai karu zuwa miliyan 25 idan aka shiga tsakiyar damunar bana. Ya ce 'yan mata da matan Najeriya 'yan shekara 15 zuwa shekara 49 ba sa samun isasshen abinci. Adadin ya karu daga miliyan 5.600 a shekarar 2018 zuwa adadin mata miliyan 7.300 a Najeriya. A cewar UNICEF dai matsalar ta ƙara ta'azzara ne saboda annobar corona da kuma yakin da ake yi a ƙasar Ukraine da farin da ake ciki da kuma da fama da rikice-rikice da kuma rashin kwanciyar hankali a wasu sassa. Rahoton ya ce 'yan mata da mata na fama da ƙarancin jini a Najeriya saboda rashin samun isassun abincin da masana ke ba da shawara, wanda akalla ya amfani da su sau 5 a cikin abinci 10, kamar hatsi da kuma dangin doya da wake da kayan marmari da nono da nama da kaji da kifi da kwai da kuma kayan lambu da sauran abinci dangin vitamin A da ake samu a cikin kayan marmari da kuma kayan lambu. Ya ce karancin abinci mai gina jiki a rayuwar mata da 'yan mata na iya janyo musu raunin garkuwar jiki da raunin ƙarfin fahimta da ƙarin hatsarin fuskantar lalurori masu barazana ga rayuwa, ciki har da a lokacin goyon ciki da haihuwa, abin da ke saka rayukan mata cikin kasada. A cewar UNICEF dai ga misali a Najeriya, ƙananan yara sama da miliyan 12 ne 'yan ƙasa da shekara 5 suke fama da tsumburewa, a cikinsu kuma rabi sun gamu da tsumburewa ne a lokacin da suke cikin iyayensu da kuma wata 6 na farkon rayuwarsu. Wato adadin kwanaki 500 lokacin da yaro kacokan ya dogara da abincin da mahaifiyarsa ke ci. Tun a baya da rahoton UNICEF ya ƙara ƙoƙari a ƙasashen da suka fi fama da matsalar ƙarancin abinci a duniya, ciki har da Najeriya, ta hanyar shiri da gaggawa don karewa da kuma ganowa da kula da lafiyar mata da ƙananan yara da ke fama da rama.